mutane da yawa wasu idan suka yi sabon gida sai ce za a yi saukar ƙur'ani, ce a yi sabon gida sai ce to za a yi saukar ƙur'ani a gidan. To duk wani abu da yake na shari'a, wani abu da yake na ibada, ba a yin shi sai da nasi, ba a yin sa sai da dalili. Kakkace ai ƙur'ani ne, dan me ba zan karanta ƙur'ani ba. An ji ƙur'ani ne, amma shi wanda aka saukarwa da ƙur'anin ya ce ka karanta shi a nan ko ka karanta shi a haka, ta ce magana, ba magana cewa ai ƙur'ani ne ba saboda haka ko ina a je a karanta shi. Wannan shi addini ba a masa haka. Duk abin da ya shafi waɗannan azkar da tasbihat da wane ne, babinsa babin ibada ne. Babin ibada kuma al'asulu fihi tawaqquf illa bi nas. Ba ka yin abu da sunan kusantar Allah ko bautar Allah sai da nas. Ba ka kirkira abu kawai ka yi shi ba. To mutane wani lokaci kawai da ka suke suranta abu sai ce zai sauka, in yana ga in yayi sauka din da ya abin nan. Ga kuma wata takaitacciyar addu'a da Annabi ya koyar, amma saboda rashin sani ya ɗora wa kansa wani abu wanda ya fi wahala. Kuma wannan da yake ganin ko kuma da bai sani ɗin ba, wanda shine ɗan kaɗan mai sauƙi,